da cewa ziyara aba ce mai matuƙar muhimmanci. Hakan shine ya ba wa makaranta Al-Khairat International Academy damar kawo ziyara zuwa Waraka Media, inda ta zo da ɗalibanta domin su ga yadda ake gudanar da aiki yadda ya kamata. Ina son na zama likita. Kisa ki so ki zama likita? Don na taimaki mutane. Inda ɗaya daga cikin ɗaliban ta yi mana bayani akan cutar sikila. Alamomin ciwon sikila: na ɗaya, tsananin ciwon jiki lokaci zuwa lokaci. Na biyu, yana kawo rashin saurin girma. Na uku, matsalar gani. Na hudu, haka kuma wannan ciwo kan janyo tsananin ciwon kai. Malam Ahmad Isa Abdulkadir shine shugaban makarantar, ya yi farin ciki sosai da ziyarar da suka kawo Waraka Media Concept Development Hub. Ziyarar ta haɗa da wasu daga cikin malaman makarantar. Alhaji Nura Umar shine shugaban Waraka Media, shi ma ya yi farin ciki sosai da ziyarar da makarantar ta kawo. Sannan ya yi addu'ar fatan alkhairi da ɗaliban makarantar har ma da malaman makarantar har zuwa ga iyayen ɗaliban. A gaskiya mun yi farin ciki da zuwan ɗaliban wannan makaranta da dukkanin malamansu, kuma muna musu fatan alkhairi. Muna addu'a ga ɗaliban Allah ya sa musu albarka abinda suke karantawa, kuma muna fatan abinda suka gani a nan za su je su yi amfani da shi, kuma mu samu wasu daga cikinsu su ma su biyo wannan layin su zama 'yan jarida wanda al'umma za ta alfahari da su a nan gaba. Maryam, labaran Hassan, Waraka Media Concept Development Hub. Al-Khairat muna murna ga mu cikin Waraka Media.